da babban sahabi. Rabbana sa auliya ujinin zara da alaifi. Ba gudu ba ja da baya kaddama manzo fiyayye. Rabbana a cikin salatin sa da faɗo matu karima, annashuwar manzon Allah mun gaida ke zahara umma. Faɗima a fagen hidimar ki dole ne zan ƙara himma, ya batulu a ɗaukaka ne dai isar manzo fiyayye. Ba gudu ba ja da baya kaddama manzo fiyayye. Inda ni rainon yawo ne dole ne zan sauke hula, in zube ƙasa in gaida alimai gidan zara batula. Dukkanin magiyinka ali dole ne sai su da gwalla, ja mu je mun bi ka haidar ya kanan manzo fiyayye. Ba gudu ba ja da baya kaddama manzo fiyayye. Babu ina kuke ku taho mu je mu gidan zakiya, don mu gaida saraki wato alhassan da husaini manya. Dukkanin mai musu tamka sai kiyama zai ji kunya, mai takurawa masu san sosai kiyama zai ta waiwai. Ba gudu ba ja da baya kaddama manzo fiyayye. Assalamu alaiki sai ya da Zainaba gila, Zainaba autan ku na tsotson ku ne ya saka ni gwalla. Mai rabo shi za ya bi ku, ku ne zababbu na Allah, sani jerin masu son ku don isar manzo fiyayye. Ba gudu ba ja da baya kaddama manzo fiyayye. Dukkanin begen da zan yo dole ne in gaida abba, malam ya nake nufi majanunun faɗi matu habiba. Ja mu je malam ya lamarin makiya ku a barwa rabba, na taho ƙara mini sirri zan yi baitotin fiyayye. Ba gudu ba ja da baya kaddama manzo fiyayye. Rabbana yarje na rero baituka gundan amina, shugaba baban akila murtada mai kau da barna. Yarda na zamto in yabansa shi ya zamto rayuwana, shi nake so
su waye. Ba gudu ba ja da baya kan yawan manzo fiyayye. Da Fatima dan Allah taimake ni ki kai ni gunki. Koya ce har yau Batula duniya ko masu yinki. Wasu ma tsoki suke mana zara in muka ambace ki. Sai ya da Fatima ki kai ni gare ki domin isar fiyayye. Ba gudu ba ja da baya kan yawan manzo fiyayye. Ya fiyayye amshi yaban nan gane zan sanya aya. Inusa ne autan ahbabu wanda ba sa juya baya. Samu haye a fagen yabanka ko kaɗan kar mu yi sanya. Mu zamo ambatanka muke yi ko a birni ko a ƙauye. Ba gudu ba ja da baya kan yawan manzo fiyayye. Assalamu ala Mahmud khairul alamina.